ka gane ni ne abokina eh da duniya yanzu ni kace mu fito in sana'a leburanci faskare ba san iya ba gaskiya ai kuna a office ai shine magana ai office shine dare inda zaka zauna ka yi da'a mene mene ke gano a wancan kamar wata fara ta bangel ba kararuma ce kararuma ce makana ganin waya hannunta mai tsada ce kararuma ce zo mu je mu karasa mu karasa assalamu alaikum yan mata wa alaikum assalam bai wa Allah tun dazu muna cin gurin a zone mun ganki kin tsaya a rana kuma ke ba kalar rana bace kin fi minti 30 me yake faruwa wallahi ka ga gidan wani na zone unguwan Alhaji Buka tun dazu ina kiran wayan shi ma ba ta shiga ka gane to ai minti daya minti daya yawa wanda kike nema ma mun san shi oh gidan mu kusa shi a mun san shi to ai mu da ba wanda aikin komai a unguwan nan san da banza da san ai alayin nan shiga fitan sa kowa mun san yawa yanzu kirawo shi a waya a ba sai kira ba yanzu abin da za a yi saboda nan ba wani ba network yauwa ba network bara bara mu duba nan a samu da Allah kira mu wai babba wai babba ana kai mu da kai kasuwancin waya kai dai shegeci wannan shege lai shegeci wannan da fara a ta kuma sun tsala ji asiri wannan yanzu wannan mai ka gane ni zaka ba wa jeci da mara ka kai ai ba san inda yake ya kai haka yau ni sai ka bani je siyar sai a kai kun gama gudun ku danna mana subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin kallon ƙayatattun shirye-shiryen mu idan mun dora.